This is fucking camera, man. Yeah. I'm chilling with the nigga. See this young guy, F-hour, nigga. Ube catch a cruise to there's me. Chill and go in. I don't know who's come, dude. Yeah, number Izo. Number E. Live feature nigga. Live feature nigga. Sai hanci dan wallahi. Wallahi na mun gaba da wani gaya a wani katun da na taba kallo. Je shiga kina so. Kai baka gaba da katun ba sai ne ne ga. Ba jama'a. Bari ku gani da kyau ku gani. Aba fine boy like you. See boy where get doing. What's up now? What you get? What you get? Ai na wani haka je okay ai mu musa gaba dai ba hanya ne hoji ya shige kauyen mutane ya zauna yake ce gidansu Mala ya ji abu ta cikin gonar mutane kawai zai gaya mana wani abu. Jama'a ga celebrity a cikin gonar masara ya zo satan masara. Kai muna kwasan tafa yau ɗan kutuma ga muna uncompleted buildings. To nature is good but wahala ba daɗi. Kara ba gani rijiya na ina ganin a 1911 aka yi rijiyar nan kuma aka bai ga mutane suna shan ruwa. Ina fada fa wallahi ai kana hadawa sai dai a kwashe yan kallo. To jama'a yanzu yau bai tace ta dawo fa location management ko ce manager din kawai a batta a manager din. Ai ina ga miki muna hango rigan ne amma mu san ta yadda zamu yi mu shige ta ba. To ina kenan sai ake gonan mutane. Daga gani ba a gidan kuma kai ke taka muku masarorin garin kuma gaba daya. To jama'a ga wayansu mutane nan. Daga daji suka fito ba aljani bane. To ni da naga alama dai. To ga wannan nan dai. Shine wai chocolate. Kuna jin Kaduna idan kuna jin Kaduna kai ba jiki kurwa jiki chocolate ne ko kuma jiki kawai. A yanzu ka dai ka iso director zai iso yaro ya sha wahala ka tafiya yake wannan zamewa yake yi wannan har zamewa yake yi Allah sarki. Sa celebrity ya biyo daji ya zo cikin daji. Daga ganin ku a ƙauye barayin masara ne. Daga ganin ku barayin masara ne a ƙauye don ta cikin masarori ko fito. Ga jarumi ya fa daji. No, ikot ne. An koyi ku daga garin ku ne? An koyi daga garin ku ne? Ga ka anan. Kwallo kake bugawa da? Ai fari ne ko a cikin jahannama. Aga. To kai dai Allah ya baka fankacin hanci. A ke kan kin mai bulala ne. Ya sha lagude. A dama sai da je gida ta kwanta za ta bada bayani yayi. Yana mun zan hada fuskan hadarin amma duk da haka ina murmushin dole. Yes, 1911. Oh, boy, this is Ba kauye a cikin birni.
ka rike wakan nan ya kake so ka san wannan take Kana da kwas. In ya zo nan, kaga haka maimakon ka ba ka kan ba. Sai ka mun haka. yawa he ba ni fuska Ka ba shi fuskan dama already ma mun rike so ka gane? Kana ba shi fuskan kai ma. sai dawo sai ka juya. idan sa da Iya juya, kallo ka fahimci. Ka gama.